Sunana Gamba Suleiman. An haife ni a garin jihar Katsina. Kuma ina zaune ne a Barhim, Matagra Local Government. Ganin cewa gwamnatin jihar Katsina ta tafo da yunkurin samar da hasken wutar lantarki wadda take daidai da zamani. Kasancewar ka dan jihar Katsina, shin wani irin wato alfahari ko murna ko fata kake da shi dangane da wannan wata mai amfani da hasken wutar lantarki ta zamani da gwamnati ta saka ma al'umma jihar Katsina? To alhamdulillah, da farko dai ina godiya ga Ubangijin talakai, kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Katsina wadda ta ƙoƙarta wurin ganin cewa mu ma ba a ban mu a baya ba ta ɓangaren hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana. So da yawa mu muna amfani da wutar lantarki, amma kafin hakan muna ta ganin ƙalubale a sana'o'inmu, amma zuwan wannan hasken wuta na lantarki na hasken rana, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo wannan sauƙin da gwamnatin jihar Katsina mai albarka. A iya cewa yanzu masu amfani da ita hasken wutar lantarki, musamman masu sana'o'i da ke kasa baki hanya da abin da ya shafi matsaloli na tsaro, shi me za ka yi tsokaci dangane da irin al'umma masu amfani da misali hasken wutar lantarki da daddare hudda ta kasuwanci musamman ta zamani da ba ta ɗaukewa? To wani abu ne dai yanzu za a ce hasken wutar lantarki, in ka ce shi za ka jira za ka yi wani abu wanda ya shafi amfani da wutan nefa, to in ka ce shi za ka jira, to abin bai zo ba, abin bai zo ba. So da yawa ni kamar ni ina aiki da wuta, to ina tara abubuwan mutane a gona, abin bai samuwa. Muna rigingimu da mutane wurin ganin cewa ba da musu aikinsu da wuri da sauransu. Zan ce mu state ɗina ko in ce jihata, gwamnatin jihata ta yi ƙoƙari wurin ganin cewa ta daƙile rashin tsaro, saboda rashin tsaro ne, duhu malaba ce ta mugu. Shi ko da yaushe yana son ganin duhu. To Allah ya taimake mu, mu samu gwamna mai kishi wanda gaskiya na ƙoƙarta. Da ce baya ƙoƙarta ban kyauta ba, yana ƙoƙarta, saboda samun wannan fitilu na saman titi da lunguna da sauransu ya rarrage mu masu babu matsala a cikin unguwanni da saman tituna. A iya cewa wannan nasara ce a gwamnati ta samu, musamman wurin biya ma al'umma bukatun da ɗaya daga cikin bukatun da suke so, musamman samar da hasken wutar lantarki da baya ɗauke na zamani. Gaskiya nasara ce sosai, saboda kafin hakan mun shiga ƙalubale na yara ɓata gari. Ko da yaushe yanki ko in ce unguwa za a ga ba wuta, samari na dai abubuwa da bai kamata ba a ce sun yi cikin unguwar. To amma zuwan wannan gwamnatin da wannan lantarki mai amfani da hasken rana da ya zo, mai girma gwamnan jihar Katsina ya ƙoƙarta ya sanya fitilu cikin unguwa da saman tituna, to mun samu sauƙi gaskiya. Wani irin taimako ya kamata al'umma su yi wa gwamnati, musamman wurin kula tare da duba ko tsare wuraren da gwamnati ta sanya wannan fitilu masu amfani da hasken wato rana waɗanda su ba sa ɗaukewa? Alhamdulillah. To a duk da haka al'umma ma ya kamata, tunda Allah ya kama gwamna mai kishin mu, ya sa mu fitilun, to sai mu tsaya a matsayinmu na yawan unguwa ko a matsayinmu na masu shaguna saman titi. Idan an sa, mu duba wake yawan kewaye a gurinsu, saboda duk da an sa Allah dai akwai ɓatagar masu takawa su cire su. Shi ya kamata mu, shi ne za mu ƙarfafa ma gwamna alamar cewa yana ƙoƙari, ko mu ma taimakon da ya mu ba mu bar shi ya zube a banza ba. An zo gurin da nake so. Samun wutar lantarki mai amfani da hasken rana a asibiti, kamar in ce wani ceto ne aka yi wa bayi, wanda da operation in za a yi sai dai a sa fitila, wato tiyata. Yawwa, sai dai a sa torchlight. To amma yanzu wannan abu da mai girma gwamna ya saba mu hasken wutar lantarki amfani da hasken rana, to duk wanda ya ce gwamna bai kyauta ba a wannan tafiyar, to
ka san dai ba iya mutum. To amma ban san ya zan ce masa ba ta wata mahangar saboda rashin godiya ne. Irin wannan aiki da gwamnatin jihar Katsina ta yi musamman wurin samar da hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana ba ma iya Katsina ba, akwai Kankiya da kuma wanda ake ci gaba da shi yanzu haka a Ciranci. Shin a iya cewa waɗannan ƙananan hukumomi da suka samu wannan aika abin albishi ne da kuma son barka da za su yi wa ita wannan gwamnati? Gaskiya aini kamar ni yadda nake a ce ina can gurin zan iya bakin ƙoƙarina da mutane na irin yadda gwamna ya nuna mu yana yin mu kuma yana son mu, masoyin mu dai gaskiya yadda ya nuna mu yana yin mu kuma yana son mu, in kokarta saboda ni ba da kuɗin da zan ba gwamna ko ba zan kokarta in sama masa ƙuri'a. Mutane da dama na kalubalanta wasu lokuta idan an kashe kuɗaɗe da dama ana aiki. Shi yanzu ka ga cewa mutane na iya kalubalanta gwamnati don ta kashe kuɗaɗe ta samar da hasken wutar lantarki masu amfani da hasken rana. Shin kana ga cewa wannan ba abun a yaba bane ba tare da an kalubalanci gwamnati ba? Mutane kala-kala ne. Wani mutum ko da za ka rika tsiran naman jikinka kana bashi to shi ba zai yaba maka ba. Amma wanda ya san ya kamata kuma ya san menene dattako da kokarta to ya san abin da gwamna yi. In za ka biyo ta mutane wani abin ba za ka yi alkhairi ba, wani wurin ya wuce su ce bai musu ba, amma shi baya ganin wannan yi yake. Da ƙarshe menene kiranka ko fata ga gwamnan jihar Katsina tare da kuma ofishin mai ba gwamna shawara akan samar da hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana? To alhamdulillah, daga ƙarshe abin da zan ce wannan gwamnati mai albarka muna goyon bayanki ko muna miki fatan nasara. Shi kuma wannan ofishi mai ba gwamna shawara a abin da ya danganci wutar lantarki mai amfani da hasken rana, sai mu ce ubangiji Allah ya kama musu ya sa musu hannu don su ne kusan kashin bayan yin wutar lantarkin mai amfani da hasken rana, kuma muna godiya. Ai in za a ce ma ci gaba, in aka riga aka sa ofisoshi da sauran abubuwa, aikin ma na jihar Katsina completely zai tafi. Abin da ke daƙile aiki na gwamnati in baka sani ɗan jarida, abin da ke daƙile aikin gwamnati rashin wuta ne. Ta ya za a ce ofishi babba za a yi printing na paper sai an hita waje, abin bai ba ai. Amma duba da irin wannan lokaci da Allah ya kamu da gwamna mai kishin mu, in aka bi wannan ofisoshin aka samu su wannan, ina tabbatar maka da cewa ayyukan da ba a tunani za a yi a jihar Katsina kuma sai ka ce na gaya maka. Ire-iren ci gaban da muka samu in ka duba cikin garinmu da ƙauyukanmu ma gaba ɗaya, za a ga akwai mutane da yawa masu su ɗan yi kasuwanni a bakin hanya, wanda idan dare ya yi haka rashin wuta ba sa hitowa. Amma yanzu sakamakon wannan fitilar da aka kakkafa, za a ga mai awara a bakin fitila ko mai dabino ko kuma hamma masu yadiddika, za a gani sun fito sun kasa, in mutum ya zo wucewa zai ga kayansu sakamakon wannan fitilun da ake kafawa masu amfani da hasken rana. Da sai dai a ta haska torch light, to kuma torch light ba ta yi, mutum sai ya ga kamar shi ma ake haskawa ba kayan sana'ar ba. Amma yanzu zuwan wannan gwamnati mai albarka ta sassanya mu fitilun nan bisa hanya. Za a iya wa shaguna da dama da ke dinki ko kuma su dinkin hannu ko dinkin huluna su ma kan ci gajiyar wannan ita hasken wutar lantarki. Dan jarida an ka ce haka ba ko ni ina ba cin amfanin wannan hasken wutar lantarki na bisa hanya. Kamar yadda ka faɗa a fari. Madalla. Sakamakon da idan dare ba su mai dota ba na tashi aiki kenan. Amma yanzu nakan iya zuwa gurin fitilu in zauna in yi aikin da ya kamata har lokacin da na gaggaji in tashi in tafi gida. Kaga wannan ma ci gaba ne ko? Domin sanin halin da duniya take ciki, ku kasance da Beat Hausa. Beat Hausa, haɗa kan al'umma.